Sarkin Bichi ya kafa kwamiti na mutane 145 da zai tsara yadda za a gudanar da bikin auren 'yarsa, wato auren da zai kasance tsakanin Yusuf Buhari ɗan gidan shugaban ƙasa da kuma 'yarsa da ya haifa. Wannan kwamiti da ya kasu zuwa gida uku, a inda wani kwamitin a ciki zai kula da harkokin kuɗi, wani kuma kwamitin zai kula da harkokin naɗi wanda za a bashi shi sarkin bicin, za a bashi sanda kamar yadda aka ba sarkin Kano. Sannan kuma ɗaya kwamiti ɗin yana da alaƙa da samar da sufuri ga wanda za su halarci wannan gagarumin taro ko kuma wajen kwana, wato otal kenan. Shi dai wannan biki zai gabata ne ko kuma wannan biki zai kasance ne a ranar 20 ga watan gobe, wato ranar Jumma'a kenan. Sannan kuma ranar Asabar za a gabatar da shi bikin naɗin baiwa sarkin bichi sanda. Wannan al'amari dai zai zama to gagarumin biki ne, saboda ga bikin yarsa da ɗan gidan shugaban ƙasa da kuma bashi sanda da za'ayi. To Allah ba su zama lafiya, Allah sa yi taro a gama lafiya. Sannan kuma muna so kar kuma ta ku danna mana subscribe a wannan channel ɗin tamu, domin muna samun ƙwarin gwiwar tura muku videos masu muhimmanci irin wannan. Muna godiya.